kuma za ka mai da kuke ji kuna so idan kuka zo sakin ɗin gindin mace ku ji shi yana nan tatas ɗin nan. To haka su ma matan, more especially idan ka samu macen da ita already dama ita ba wai ta saba bane ko ta iya shi bane, so abun ya zama mata abun koyo ne, so ya kamata a ce kuma ku rika tsaftace shi. So ko kuma ya kamata a ce ke idan mijinki ne kada ki rika barin shi da datti, boxers ɗin nan yana dawowa a cire shi a sauya wata, shine kawai abin da ya dace, a cire shi a sauya, kamar yadda ke ma zaki rika sauya pants ɗinki to haka zaki rika sauya masa boxers, kawai ko da kanki zaki rika cire mishi, ki rika ce masa ya sauya, kin gane? Ba wai sai shi ɗin bane ya ce zai sauya, to ko ke da kanki ke zaki rika sauya masa, ko da mu yayi wanka ke zaki ci ɗauke wannan ki kawo masa wata, da mu ya zo ya sauya kaya yana cire wannan ki ɗauko wata ki sauya masa wata, ba wai ki bar shi ya rika sawa ba, sai kin zo ya kamata ki sakin ɗinsa ki ce ke ma kina jin wani an bashi, to kun ga bai kamata ba. Kamar yadda kuma maza ya kamata a ce ku rika kula, kamar yadda kuke ji cewa idan gindin mace yana da wari ko yana da wani bashi ba za ku iya sakin ɗinta ba, ko wani ma ya ce idan yana da ƙyashi ya ce matar shi ta cika ƙazanta ba zai iya sex da ita ba saboda wannan ƙarnin da su waye ɗin. So kuma maza ya kamata a ce ku rika gyarawa, kuma mata more especially tunda kuna da open body ya kamata a ce ku rika, kina da open body to sai ki rika gyara gurin sosai da sosai ya kasance yana da tsafta kullum yadda shi ma zai rika jin daɗi. Sannan akwai jin daɗi, ke ma kina jin daɗi, yana sokin ɗinki, ke ma kina sokin ɗinki, kina tsotsan burin shi ma yana tsotsan gindinki, lokaci guda zaki juya ne ki juya masa, ke gindinki zai koma bakinsa, ke kuma zaki hau kan cikinsa, burarsa yana bakinki, kina sokin ɗinsa, to nan sokin ɗin yana da matukar daɗi. Kai kuma idan ka zo sokin ɗinta, ko da matanka tana abin nan zaka kokari ka koya mata yadda ya kamata ta rika yi, to kai kuma when kana sokin ɗinta ya kamata a ce harshen ka ya rika shiga cikin gindinta, kaman ya kasance kaman kana cinta kenan da harshen ka, kana cinta haka, to kuma ka san lokacin ba za ta gama kwantawa a jikin ka ba, kawai dai tana kifi ne a kan cikin ka, sannan tana sha maka, kai ma ya kamata a ce kai ma kana yin ɗin harshen ka kana tutura mata haka nan, kana tutura mata tana jin daɗi. Sannan idan kuka gama wannan fa a ce ku sex a lokacin ba, idan kuka ji daɗi sosai ka juya ta, ku sake ku yi wani romancing ɗin, ka sha bakin ta, ka tsotsa nonon nan ta tsotsa, kai ma ka tsotsa, ku yi wannan sosai, ku tabbatar sai kun jiki sosai. Idan kuka jiku sosai kun tabbatar ɗinta, ka sha nonon nan, ka yi wannan ita ma tana maka, kai ma kana mata, kai ita ma tana maka. Idan ka ji daɗi bayan kun jiku sosai kuna ji yanzu za ku yi sex, ka tabbatar sai ita ma ta ji sosai yanzu za ka ci ta, ko kuma ita ma ta ji sosai ya kamata a ce ka ci ta jiku sosai, ka ji yanzu lokacin ne ya kamata sai ka ji burarka kawai tana harbawa, ta fafi ƙarfi, cin ta kawai ya dace kai, to lokacin ita ma ka san ta jiku sosai, saboda idan kuka yi wannan wasan ƙurere ne ake cewa, za ku yi wannan wasan sosai, sai ka zo ka abun nan na cinta, idan ka zo kuma idan ka buɗe ta haka za ka ci ta tana kwance. Idan ka zo karka ce dan ka ji za ka ce gindi kawai sai ka ce za ka zo ka tuttura kawai ka ci shi shaf shaf, a'a kada ka yi wannan. Idan ka zo ka tura sai ka sa buran nan a hankali, za ka ji daɗi sosai. Idan ka zo ka tura a hankali, kakka ce za ka yi irin cakal ɗin nan, a'a idan ka tura a hankali, kun san kullum ina muku bayani akai, ya kamata a ce ku daina wannan cin cakal ɗin nan shaf shaf, saboda za ka kawo kuma za ta raina ka, to kaga akan ka samu raini goma ka ji daɗin ka a hankali cikin nutsuwa. Idan ka zo ka tura a hankali sai ka kwanta a jikinta, ka gane? Idan ka tura ko goho ta maka ko ma mai ta maka oho, amma idan kuka motsi sosai an fi son kada kai goho, ka kwanta ne ku yi mommy and daddy, wato tana juye kenan kawo kanta. Idan ka tura burarka a hankali sai ka kwanta a jikinta, idan ka kwanta a jikinta tsumul ka kwanta, sai ka kamo nonuwan nan kana shan sosai, kana gwatso a hankali, ka shigar
ka fitar a hankali a hankali a hankali, saboda idan kai cakal din nan a lokacin kana yin 1 2 3 zaka kawo. To kaga idan ka kawo kuma raini ya shiga, bai kamata a ce ka haka ba. To su mata a lokacin ba sa saurin wannan kawowa din, sai ka ci in ka musu cakal din sai ka dau lokaci kaɗan. To kai kuma idan ka yi wannan kaga kai zaka ga ta kawo, to kaga ka dauko raini, to bai kamata a ce ka yi wannan ba. To sai kai mata in gently kai. To idan ka zo ka ci mace, akwai abin da maza ba ku sani ba, ranar na muku bayani akan cewa ku rika rike maniyin ko sosai, kada ku daga sake shi ya kasance kuna release da wuri. Idan ka zo ka ci ta ka san kun yi wasa sosai, kana jin daɗi, gashi zai fito, ya dau hanya zai fito, sai ka daina cin ta, ka tsaya shiru. Amma kar ka cire burakan cikin gindan, sai ka juya ta yi goho ko ta yi wani style, ko za ta kwanta maka gefe haka, amma kar ka cire shi saboda burar yana jin ɗumin. Amma ka daina cin ta, ka tsaya ka dakata. Idan ka dakata, idan ka gama zai fita yana ciki, zaka iya ka zare. Amma idan ka ga ba zai fita ba, kyanta ka bar shi a ciki, sai ka juya ta. In ma juya maka shi za ta yi haka, in ma juya maka ta ina za ta yi, sai ka juya ta, sai ka ci gaba da cinta. Can in ka ji kamar zai fito kuma, ka sake ka dakata, ka sauya style, ka ji haka za ku yi har ka ɗau lokaci, ka ji kafin nan. Idan ka ji kai ma fawon ka ya fara raguwa, daga nan kuma sai ka yi relax. To kaga za ka iya rike spam ɗinka kafin ka yi, ba wai za ka yi sharp relax ba, za ka iya rike spam ɗinka kafin ka yi relax kawowa kenan kafin ka kawo. To kaga zaka iya ka rike shi sosai, saboda shi ma yana cin reni sosai. Amma idan ka zo kai cakal din nan, gashi ka romansa, ya kamata a ce ka ji daɗin gidi, kuma sai ka zo ka kasance kai kayi cakal din nan, ka gama ka zo ka zubar da shi. To ka zubar da shi kuma karfin ka zai ragu. To akwai romance da ake wannan, ka zubar da farko, na biyu zaka sake samun karfi wanda ya fi wani. So kowa da yadda yake wasu me ake cewa, wasu nature su ne, wasu nature su ne, to haka da. Amma wasu kuma ba nature su bane. So idan ba nature ka bane, ka rika yin haka saboda zai baka karfi sosai, kuma ba za ka rika samun raini gun matarka ba. Duk sanda ka zaka ce ta za ta gamsu, kai ma za ka gamsu. Ya kamata a ce matarka ta gamsu fiye da haka, kada ya kasance less than, ya kasance ta gamsu har ma ya wuce, ka gane, akan a ce ta gamsu kawai dai gashi na kawai dai ka gamsuwa kuma shikenan. A'a, mata ba sa son haka. Ya kamata a ce ku rika gyarawa, ku san me kuke yi. Mu ma mata mu san me muke yi. Wannan shawara ce gare mu, wanda ya dauka ya ji daɗi, wanda bai dauka ba rayuwar shi tana cikin haulayi gaskiya, saboda shine auren. Ka yi aure saboda ka ji daɗi, ba ka ji daɗi ba. Kin yi aure saboda ki ji daɗi, kin zo ba ki ji daɗi ba. To wannan gaskiya ba abu bane da ya dace a ce ana yin shi. Ya kamata a ce idan an yi aure saboda jin daɗi, a samu jin daɗi, ba kai a rika kalamai ba a aiwatarwa ba. Idan aka faɗa, ya kamata a ce ana aiwatarwa sosai da sosai. To maza ku ɗauki wannan shawara sosai, za ku ji daɗin ta. More especially wannan na rike spam ɗin sosai, na rike spam ɗin na rashin sake shi. Ku yi yadda kuke so. Ka ci matarka ta nan, ka juya ta nan, ka ci ta nan, ka ci ta a tsauni, ka ci ta a tsaye, ka buɗe ta nan, ka ci, ka buɗe ta gefen nan, ka ci, ta hau kanka. Idan kai ma za ka iya. Idan kai sai ka tsaya, ka ɗauko ta, ka sa ta a kanta. Kai za ka ɗauko ta, ba sai ka jira tana maka wani shimishi mai zo ki hau kaina kaza. Ɗauko ta ka saka ta, sannan ta fara up down a kanka, ta fara up down a kanka da yadda za ta yi. Idan kuma za ta iya haka, ba za ta iya mata kwanta tana cin ka shi ma lafiya lau. In ka ji shi ma za ka kawo, ka sake ka juya ta wani style ɗin, ka ci ta nan, ka ci ta nan. Kawai dai inda ba za ka ci matarka ba, sai inda ba halatta mana ba, wato ta dubura. To shine kawai. Amma matarka ce, matan ku gonakin ku ne, ku more yadda kuke so. To kai kana talaka, idan baka more ka ci ba, me za ka yi? Aikin me kake yi wanda ba za ka yi wannan ba? Ka ci, ka more, ke ma ki more shi. Ka juya ta nan, ka juya ta nan, ka ci ta nan, ka juya ta nan. In ka ga ta nan bai maka ba, ka juya ta nan. In ka ga ta nan bai maka ba, ka juya ta nan. Ku more, ku lula wata duniya da ba ku san da shi ba. Ku ji daɗin rayuwar ku more yadda kuke so. To shine kawai jin daɗin rayuwa. Amma ya kasance kai dai ga kanan, ke ma ga kinan. To gaskiya so ɗin nan bai kamata ba. Kawai dai a gansu ga soyayya ma'aurata, amma ba su san me suke yi ba. To gaskiya kamata a ce ku gyara. Da fatan wannan shawarar tawa za ta amfane ku. Ni ce ta faru kullum, antin ku Mami, malamar ku.
kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa da mu samu sabbin shirye-shirye ma duk sanda muka ɗora. Sannan akwai WhatsApp group da muka buɗe sabuwa, wancan da kuka santa ta caka, sabuwar da muka buɗe ta, so za ku yi amfani da wannan lambar da kuke gani akan screen ɗin ku yi magana a WhatsApp a sa ku a wannan group ɗin, saboda shi wannan group ɗin na amsa tambayoyi ne zalla. Ka amsa tambayoyin abubuwan da suke damun ka, sannan kuma insha Allah rabbi idan bai fi karfin mu ba za ka samu amsa. Sannan ka shedi kada mutum ya ce zai mun magana ta kuskure ɗaya da za ka yi shine ka tura mun abu na batsa, saboda nan ba wai iskancin muka zo ba.